Da yawan mata fushi yana jefa su cikin mummunar aƙida. Da yawan mata fushi yakan sa su aikata abu da za su zo daga baya su yi nadama. Mace ce za ta ɗaga baki ta nuna ma cewa ka bani takardata kaza ba ni takardata, ni kawai ka sake ni ka bani takardata. Idan da ka za ka ɗauka ka bata za ka gwada ta to shi daidai abin da ya zama na an gwada ba a auren ma kenan. Mace idan tana ma ɗaga ma kai malam ka gwada kulle sto na abinci ka ga ikon Allah. Wallahi mace in ta ci ta ƙoshi ne take ɗaga ma hankali. Malam ka gwada kulle sto na abinci ka gani. Mace in ta ci ta ƙoshi ne take ma bala'i da masifa. Malam da za ka gwada ta ka rufe sto na abinci malam da ka ga tarbiyya, da ka ga biyayya, da ka ga ladabi da biyayya. Da yawan mata sun ɗauka cewa su suke taimakon mu maza. Alhalin cewa shashashan tunaninsu ne yake ba su cewa su suke taimakon mu. Mace da take ganin kamar namiji take ɗauka shi kawai ba kun yi ba.